dai shi taimake ki da ƙarin daɗin tsayin kwana. To amin dai mai birni da ƙauyen zuciya na. Ranar da muke ta ambata da jira yau gashi ta ƙaraso mana. Da ta ƙaraso kai wani tanadi kai kafin mu zauna. Na yi alkawarin aje ki ce kaɗai ƙwallin ƙwal kamar mayya a gidana. Mayya wace iri? Ka faɗa min kar zancen nan naka yi ta damuna. Ai duk abin da zai dame ki nakan aje shi ne ko don gudun ɓacin raina. Haka dai ka ce duk da nima ai hakan shine fatana. Shi yasa duk idan ina son nai farin ciki nakan neme ki ne kai tsaye domin mu gana. Ai tun da na ganka na san yau bakin nan naka akwai magana. Magana abuna ai ba ta wuce taki, in kam ta wuce sai dai ne addu'ar Allah ya kauda fitina. Yau har ka so samu inda ke makaikai abin nan da ka ce zaka bar na shan ruwan Ramadana. Ga su can daga gefe duk kayan marmari ne irin wanda ake shukawa da damuna. Me nake gani haka kamar yalo daga wutan ɗacin da bana son ganin sa a rayuwana. Waccan ma da kika gana ware mangwaro ne na kullo maki su domin duk idan kin sha su ki ta santina. Haka ne amma ka sani yau zan nuna maka ainihin yadda nake da halina. Jummalo, ai halinki ya wuce duk yadda zan misalta shi ko da ma'auni irin na kwatance na. Oh, to ka san da hakan kake min yawo da hankali kamar wata 'yar tsana? Ai duk tsabagen so ne ke sa nake tarairayar ki da nuna maki ƙauna. Ni dai yau ba za ka yi min daɗin baki ba kaga tafiya ta duk ran da ka shirya ma yi magana.